wai ni dan Allah dan annabi wai mai hukumar Hisba take fi da bayan Allah ta ja baki ta yi shiru. To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine rikicin sakin update da kuma sabon bala'in da ya fito na sakin voice note. Idris Mewushirya ya koka kan yadda hukumar Hisba ta yi shiru ta bar kowa yana cin karansa babu babbaka. Idris Mewushirya dai ya yi complain, wato ya yi korafi kan bai kamata hukumar Hisba ta yi shiru tarbar 'yan Balaja'u su ci gaba da cin karansu babu babbaka ba a TikTok. Ya kamata ta fito ta bayyana abubuwan da ya kamata a bi da kuma sauran sabbin dokoki saboda daƙile wannan badakala da ke faruwa. To a halin yanzu dai babban bala'in shine sakin update da kuma voice note da aka fara yi yanzu ya fara fin karfin al'umma, wanda hakan ne sa Idris Mewushirya ya wannan tsokaci. To masu sauraro ba ta da ɓata lokaci ba, yanzu mu kawo faifan bidiyon inda Idris Mewushirya ya yi wannan ƙorafi, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following. Abin da ku tunga muku wallahi babu wasira a cikin wannan sabbata fitar da voice note. Kuto ma bro. Wai ni dan Allah dan annabi wai mai hukumar Hisba take fi da bayan Allah ta ja baki ta yi shiru tunda aka fito aka fara fitar da wannan abubuwan update din. Wallahi yanzu ni ban ji an ce ana neman wani ko ana tsawatarwa da wani ba. Malamai ma sun ki fito, ni ban ga wani malami da ya tsaya akan mambaje magana akan wata tsinaniya ko wani tsinanne ba. Yanzu kuma kun ga fitar da farjinan ku, yanzu kuma an zo a fara fitar da muryoyi. Kuma shi kenan yanzu muryoyi kuma yanzu za a zo a fitar akwai yaki. In na fara bidiyo akan abubuwan nan wallahi ba za a dakata ba saboda ni ma ina da voice note iri da shiga uku na lalace. Kuma haka zamanin yazo. Kawai wanda ya fitar da naka ka fitar da nasa. Yawa voice note dai kam akwai shi, ko ni ina da shi wallahi, ko ni aka saka min nawo gudu zan yi in ba garin nan, amma duk wanda ya saki nawa akwai nasa. Dama ni na ce muku aboki tunani ina da partner din distance na ba ni kadai nake yi ba. Duk wanda ya fito yace zai ce min kala ko mace ko namiji, na rantsa da girman Allah da ya halice ni in ya kai dare da goran dutse ina da shi. Dan haka wallahi jama'a ku ci gaba da adana voice note, a tafi aje ai rahazan a irin ta joka aje ai ta dubawa, aka duba aka ji sai ka ji wanda ya kamata ka tace